Lokacin da mahaifin Shahrul Amr ya fito daga gida a guje ya zo bakin ƙofa ya tarar da abin da ke faruwa, sai samu kansa cikin tsananin damuwa domin ya san ruwa baya tsami banza, tunda ya ga dakarun sarki ya kusan guda 16 a ƙofar gidansa. Sai amma ya ta maza yake tambayar su, ya ku wayannan dakaru na sarki, me ya kawo ku ƙofar gidana haka? Kuka tare wannan ɗana guda ɗaya wanda nake ƙaunarsa shi ma yake ƙaunata. Wannan badakaran da ke saman kan soro da zabgegiyar takobi ya ce, kai baba, wannan yaron naka fa tafiya zamu yi da shi wajen sarki, domin sarki ne ya buƙaci lallai yau yana son ya gan shi. To kuma ka ga ba mu da wata mafita illa a tafi da shi ɗin yanzu. Mahaifin sarki Shahrul Amr ya ce, ya ku wayannan dakaru, ku yi haƙuri tukunna, ku bari abin a bi shi a hankali. Ni da shi, ni zan je gaban sarkin in tambaye shi dalilin da yasa yake neman wannan yaro na. Ai kuwa sai wannan badakari ya daka tsawa ya ce, baba, ba ma buƙatar ka a cikin wannan, don kwata-kwata umarnin da aka bamu babu kai, shi wannan wato matashin yaro muke so mu tafi da shi. Yanzu kuma za mu tafi da shi. Kai, yi wa Shahrul Amr tsawa, sai ka shige mu zo mu tafi, domin sarki yana nan yana jiran ka kowane lokaci daga yanzu. Ai kuwa daga jin haka sai mahaifin Shahrul Amr ya maza ya kama jikin ɗansa ya ruƙunƙume shi, ya ce, ai babu inda za ku tafi face sai tare da wannan ɗa nawa, domin shi kaɗai ne nake da shi, yana ƙaunata, ni ma kuma ina ƙaunar shi. Ai kuwa ko da faɗa haka sai dakaru guda biyu suka zo suka tsaya suka ce, baba, ka saki wannan yaro naka cikin salin alin mu tafi da shi, in kuwa ba haka ba to za fa mu fara maka wal mukhalafati, domin ka san halin wannan sarki namu. Idan mu muka gaza aikata abin da ya turo mu, to lallai mu za mu iya samun wal mukhalafatin, ma'ana za mu samu sassaɓa kamanni, tabbas kuwa an kai mu ba mu saɓa maka ba. Ko da jin haka sai mahaifin Shahrul Amr ya kama karkarwa, yana tsima yana ba su haƙuri. Ina ai kuwa sai guda biyu suka zo suka fara ɓamɓare shi daga jikin Shahrul Amr. Suna ƙoƙarin su ɓamɓare shi ne, shi kuma ya riƙe shi da ƙarfi. Suka gwada yin amfani da ƙarfin fizge shi. Ai kuwa suna fizge shi sai suka gwara shi da garu. Ya je ya doki jikin garu, sai goshinsa ya fashe, nan take ya faɗi cikin wani irin yanayi, shi ba suma ba, shi kuma ba mai rayuwa ba ta gaskiya. Ko da ganin wannan abu na ya faru sai Shahrul Amr ya harzuƙa ainun. Ai kuwa sai ya dira a tsakiyar wa'annan dakaru guda biyu. Cikin gaggawa ya samu ɗaya ya doke shi a wuya. Ai kuwa sai gefe ɗayan ma ya ƙara taso masa, ya ƙara dukan ɗayan a wuya, shi ma sai ya gefe ya faɗi. Ragowar dakarun suna ganin haka sai suka yiwo kan Shahrul Amr ta ƙarfi suke so su kama shi. Ai kuwa da yayi wani irin motsi ya bangaje guda uku suka tafi taga-taga. Biyu na bayansa su ma suna shigo shi ya kwarfi ƙafafuwansu ya angiza su jikin garin jikin gidan, suka gwar da bango suka kife a ƙasa. Suka ƙara yiwo shi, kawai sai Shahrul Amr ya fara amfani da ƙarfin da yake da shi na sadaukantaka, da ƙarfin tsiya ya ringa mummurɗe su, yana dukansu. Bai amfani da makami ko ɗaya ba, amma duka sai da ya yi musu lahani. Ko da badakaran nan na saman kan soro ya ga haka, sai dirgo sama ya ce, to kai wato ashe mai gardama ne kai kenan, ka shirya sai yasa kake yin abin da kake, to bari mu gwada da ni da kai. Suka fara gwada ƙarfi, suna ƴar tirja-tirja. Cikin tsananin zafin nama Shahrul Amr ya mai karo da ka a fuska, sai ga jini fes ya yi fetsi, ya fara tangal-tangal. Shahrul Amr ya kwarfi ƙafafuwansa, sannan ya ƙara dukan ƙirjinsa, ya tafi ya gwar da jikin garu, shi ma ya kife a ƙasa. Sannan ne ya tafi gurin mahaifinsa da gudu, ya je ya ɗago shi, sai ya ga fuskarsa ta fashe, jini na zuba. Sannan ne ya maza ya ɗan zuba mahaifin nasa ruwa, sai ya farfaɗo. Yana farfaɗowa ya ga halin da ake ciki, dakarun sarki duk gasu a cikin jini sun kife a ƙofar gidansu. Sai ce, ya kai ɗana, mun samu babban matsala a wannan masarauta.
tabbas wannan al'amari zai janyo mana rayuwar mu ta zo ƙarshe. Don haka ba mu da sauran jira a wannan gida namu, dole mu fita mu bar wannan gida. Maza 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 ɗauko mana abin hawa mu zo mu fita mu bar wannan ƙasa, yanzun nan ba da daɗewa ba labari zai isa gidan sarki a zo neman mu. Sai Shahrul Amr ya ce, ya kai babana, ka sani cewar idan muka ce za mu bar nan mu hau kan abin hawa, to za mu yi saurin wato ainihin kamuwa, domin da abin hawa za su iya gano inda muka yi. Don haka sai dai mu yi maza maza mu ɓadda kamanninmu, mu shiga ta unguwanni mu ɓuɓɓulle, mu tafi cikin jeji mu ɓadda sawu tun kafin su zo. Ai kuwa abin da ya faru kenan, cikin sauri shi Shahrul Amr ya koma cikin gidan ya ɗauko musu rawani da wasu jakunkunansu na guzuri suka rataya a baya, suka naɗa fuskarsu, suka shiga cikin unguwannin nan suna kyakketa cikin kasuwanni suna tafiya. Yana riƙe da mahaifinsa, ba wanda ya isa ya gane fuskokinsu ko da kwa ka san su ne. Saboda haka suna cikin wannan azama da tafiya, sai wato labari ya isa ga sarki cewar wayannan dakaru fa da aka tura su je su taho da Shahrul Amr ga abin da ya faru gare su, dukkaninsu yaron nan ya bubbuge su sun faɗi a ƙasa. Ai kuwa sai ran sarki Falalu As ya matuƙar ɓaci, ya yi kururuwa da ƙarfi da ƙaraji, ya ce wa dakaru masu yawa, maza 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 ku danna ku tafi zuwa wannan gidan ku je ku taho min da shi ko ta halin ƙaƙa. Wasu dakaru su kamar guda 40 suka yi hawa bisa kan dawakai, aka taho tamkar za a dirfafi wani garin da yaƙi, suka dirfafo. Wannan abin kenan da ke faruwa. Ita kuwa wato Gimbiya Nazirat, bayan da ta bar ɗakin mahaifinta, to bata zame ko ina ba sai ɗakin mahaifiyarta. Ta shiga tana mai gaishe da ita, kuma jikinta a sanyaye har kawo yanzu. Tana yi wa mahaifiyarta bayanin cewar ita fa wannan matashin saurayi da ya ceto jama'a daga cikin hali na wato mutu ko a rayu, ya yi matuƙar burge ta, kuma tana ganin cewar wannan ba mutum bane gama gari, dan ba wanda ya isa ya tunkari mahaifinta ya je masa da buƙata akan lokacin da yake kan wani ƙuduri nasa ya kuma saurare shi. Don haka ni ummina nake so, lallai ina son in ga wannan mutum, kuma ina so in gana da shi, don na san tabbas hukuncin mahaifina sai ya hau kansa, kuma ina tausaya masa a irin rayuwar da zai faɗa. Mahaifiyarta ta ce, ya ke Nazirat, ya za ki gaggawa jefa kanki cikin irin wannan rikici? Kina ganin fa a tafiyan nan da muka yi muna cikin darbuka, a cikin darbukan da muke tafiya fa ba fa a yadda ma mu san komai, ba a yadda mu leƙo mu ga abin da yake faruwa. Mu kan batun halin da shi wannan matashin saurayi ya yi, da aka zo kuyangi ne suka zo suna kawo mana rahoton ga abin da yake faruwa, su ma kuma da yake suna zuwa su kai abinci su kyakkewaya ake musu kuskus suke ji, shine suka zo suka gaya mana. Amma har muka yi tafiyan nan muka dawo, ko da zagayawa za mu yi a cikin darbukar da muke, sai dai mu zagaya a ciki tunda ana iya yin komai biyan buƙata saboda tsaro. To amma yanzu ke bai san ki ba, kuma sannan kina cikin wannan rayuwar kike a haka kice za ki shiga wannan hurumi, kar ki zo ku ringa saɓawa da mahaifinki, kin san halinsa. Ki duba fa yayyanki guda biyu, yarimai guda biyu da ake da su a wannan birnin, suna can fa cikin kurkukun cikin ƙasa fa, a yadda yake cewa fa ɗaurin rai da rai da ya musu fa, ba wanda ya isa ya fito da su, suna nan. Saboda me? Kina ganin yunƙurin da suka yi masa na shirye-shiryen su ga su ne sun zamanto magadansa, wanda ma ba cewa suke suna son mulkin ba, kawai dai suna da ra'ayi ne a 'yan gari, kuma su ne musu fatan su zama haka, ya ga suna nema su zaƙe, shi ne fa ya kama su yi musu wannan ɗaurin. Kar fa ke ma ki zo ki shiga irin wannan hurumin fa, ina tausaya miki duk da kin san cewar yana son ki. Gimbiya Nazirat ta ce, ya ummi, wasu lokutan wasu abubuwan suna faruwa ne a murɗe, ba a san inda za su dosa ba. Tabbas mahaifinmu akwai soyayya a tsakanina da shi, amma ba na ƙaunar zalunci, ba na ƙaunar azzalumi. Kin ga yanayinsa yadda yake, ya daɗe akan wannan lamari yana cikin zalunci, to ni kuma ba na son wannan abu. Shi kuma wannan
wato mutumi matashin saurayi da ya zo wannan abun haka kawai nake jin a zuciyata bana son bana ƙaunar in ga an zalunce shi ko da ƙwayar zarra. Mahaifiyarta ta ce to yanzu ni dai shawarar da zan baki ki tsaya ki dakata ki bi a hankali kar ki matsa a cikin wannan abun kin ji ko. Nazirat ta yi ajiyar zuciya ta ce to ya umma duk abin da kika ce zan yi amfani da shi nima kuma zan yi nawa tunanin a kai. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Gimbiya Nazirat da mahaifiyarta yayin da dakarun wato Falalul As suka dirgo unguwar su Shahrul Amr cikin gudu wato da sukuwa bisa kan dawakai. Ƙura na tashi, mutan gari sai kowa darewa yake yana kakkaucewa ana ganin to tabbas kuma fa anya akwai lafiya a gari. Da dakaru irin haka sun bazamo da gudu akan doki makamai a zare sai ake ganin ai inda suke dosa irin unguwar su wato Shahrul Amr. Suna zuwa suka ci birki a ƙofar gidan da yake akwai wanda ya musu jagorar gidan, suka tsaitsaya suka dirgo daga dawakansu sannan suka ga ƙofar gidan a buɗe ba wani bin umarni ko neman izini. Dakaru guda 10 suka faɗa cikin gidan da takobinsu a zare suna masu dudduba kowane lungu na gidan. Ba su tarar da su wato Shahrul Amr da mahaifinsa ba sai dai sun tarar da wato mutane ba su yi musu hidima a gida waɗanda suke zaune suna cin arziki daga ɓangare na gidan duk suka fito da su suka fara tuhumar su da tambaya kai ina Shahrul Amr matashin yaron nan yake da shi da mahaifinsa. Suka ce ya ku wayannan mutane mu dai mun san cewar dai mun ji hayaniya a ƙofar gida daga nan kuma bamu san abin da yake faruwa ba har kawo yanzu. Za ku gaya mana gaskiya ne ko sai mun tafi da ku gaban sarki? Da yake su mutanen su 4 ne suka ce mu ba abin da muka sani. Sai wani daga cikin dakarun sarkin ya ce lalle wayannan sai an tafi da su gaban sarki, ku taho da su nan ku ɗaɗɗaure mana hannayensu. Aka ɗaɗɗaure su aka ɗora su bisa kan dawakai aka kaɗa su aka tafi wato gidan sarki da su. Shi kuwa Shahrul Amr da mahaifinsa bayan da suka riga suka lullube fuskokinsu da wato ainihi ƙyallaye ko a ce rawani haka ba a iya gane su tamkar dai buzaye ko kuma wasu baƙin fatake da suka shigo gari haka suke tafiyar su cikin sauri suna ɗan laɓe-laɓe suna sa ta idanun mutane kada a gansu suna ta tafiya suna har suka fita daga cikin kasuwa sannan suka fice ƙofar da za ta fita daga gari ba wanda ya lura da su. Haka suka yi ƙoƙari suka fice daga wannan birni suka nausa cikin daji. So a wannan lokacin ne suka sa ƙaimi wajen ƙoƙarin su ga ya za a yi sun shiga daji sun ɓatar da sahun yadda in an biyo su ba za a gan su ba. Su kuwa wayannan dakaru na sarki da suka koma ga sarki suka yi gaya masa ai sun je sama da ƙasa an nemi Shahrul Amr da shi da mahaifinsa a gidan ba a samu ba sai waɗannan hadimai da ke gidan suke taya su aikace-aikace suna cin arziki a gidan kuma ga su nan mun tambaye su sun ce su ba su san inda suka dosa ba. Sarki Falalul As ya cika ya batse ya yi fushi mai yawa ya yi tsawa ya ce ya za ku zo mini da rainin hankali irin wannan tun da nake ba a taɓa min irin haka ba a wannan garin. Ya ku wayannan hadimai da kuke cikin wannan gida na su wannan saurayi wato Shahrul Amr za ku gaya mana gaskiya ne yanzu ko kuwa dukkaninku sai kun fuskanci fushi? To masu sauraron mu bari mu tsaya a nan sai mun ɗora muku a ci gaban wannan labarin.